sallama ta gare ku dangi yan uwa da masoya. Ni Awwal Ambares na zo tsana gaida masoya. Na gode Allah na shine wanda ya bani masoya. Bakin ciki ban yowa tun da gane gaba masoya. Na gode wa Rabba shine ya mini baiwa dauda. Gaisuwa ga masoya sun nuna min so ba tuta. Na yo waƙoƙi dangi na sun nuna mini ƙauna. Soyayyar gaskiya cikin zuciya ta ka zauna. Na yi salatin manzo ɗan gata ne figur Rabba. Shi ne jagora na manzo ɗan gami na fi babba. Na makafa da ma'aiki in kayo da kewa. Soyayyar manzo ke kore bitanin damuwa. Komai zan farkawa sai na sashi ma'auni duba. Alkhairi zan farka samsam ba zan yi sharri ba. Labarin zuciya dangi sai ku tambaya fuska. Na baki dukan so baby ke kadai ba kanta. Ni ke ce zaɓi na fagen soyayya yar baba. Wanda kamar kitawa zuciya ta babu kamar ki. Haske kika mai haskawa, kamshi kika mai gamsarwa. Banda kamar kitawa, yan hali na duba. Ni Awwal Ambares rayuwar shanawa, lafiya ita ce jarina. Fage ta soyayya ta na san ba ku gane nufina. Fatan alkhairi ni dai ne muku domin kauna. Yaro mai yin wake sannu kaɗan zai zanto babba. Sana'a ai sa'a ne ni na yo san ban raina ba. Kai mai sauraro na kai ma kama sana'a duba. Yo koyi da mazaje dan Allah dan uwa duba. Matan zamanin nan sai da kuɗinka suke duba ka. Duba sana'a kama in kayo ba mai raina ka. In ba ka sana'a duba kullum roƙo ne aikinka. Da na kama sana'ar roƙo shi ne ni na rungun waka. Gaisuwa ga masoya ni Awwal ba zan daina ba. Gaisuwa ga abokan aiki Hamis F1 kenan. Musbahu mawaƙin Hausa mai shokin zamani kenan. Shu'aibu mawaƙin Hausa M Salis ni na gaida ka. Ni Awwal Ambares ɗan Kaduna ƙasa ta Naija. Bishoki families Allah karo ƙauna. Amin, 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 amin.